murya yawa aha jama'a maza da mata aka take mafiya ya musu kai waziri a ranka shekaran da sarki ya kame mai abin tsawon kwana uku. To ka san harkar sarkin nan namu babu adalci. Ni waziri ni sunana ina waziri ina naka magana ni ma tsige ne dan wuri na. Yanzu ganiwa wani sabon dogari da ya kawo mana da kasar ni sunan ma ni kasar ma ni ban sani ba ko sabe ji. Mishila ko Chicago wanka ce wai shi wani suna wai markazu. Mun kai sani. Bai ma shi Hausa ne ba. Bai ma shi Hausa. Ba sunan nashi. Waziri ya musulmi ne. Ya shi ma ni gani ba. Ya doka da mai shekaran jiya. Kai na ji jiki. A kokari gare shi. Ba wasa ba. Ka wanga sarki babu adalci. Ba dan na limam da na tsine mai. ba gawa da ke ba ba ga yanzu zubin mutanen na gare ba na da ba gani ba sabu guda doke liman da yaji mai liman ba gani ba Na gani. Ni harkokin gaba ni na harkar sarki ban gane komi. An da an digire ta. Dogaran ma ba a dokan ma na kasar a dinga. Na kasar ma garin mu ma. Allah ya jaza wani karanta. Allah ya jaza wani. Allah ƙara nisan kwana ne ba. Sannu suwa dai muke. Ya yi mai martaba. Suwa muke mai martaba. Allah ƙara nisan kwana. Allah jaza wani kai martaba. Allah ƙara ma ƙauraye. Allah ƙara ma ƙauraye. yawa Waziri Ya mai martaba. nace ya lahiya yau ba ku aje fara bakin karkashin itan nan ba. Mai martaba yau kowace gidanka muke son mu yi fada shi yasa. Wato kuna son albarka kenan. Muna son. Allah ya ma albarka waziri. Allah ya ma albarka. Allah ya san mada maka albarka. Godiya. Allah jaza wani kai martaba. Yayi fakat. Mai martaba dama kamin alkolin ka ban kaza. Oh, ya hakuri. Ai na manta ne ai. Godiya nake mai martaba. A kaka damu insha Allah ka amshe ta yau ka ji ko? Ai ka sa ko zakaru na cikin yana godiya mai martaba. cikin wanga din namu kaka damu. Godiya. Ai kaka damu. Kun gane ko? Insha Allah akwai wasu harkoki da nake so ku gane kwanaki. Ya zai kara maka. Ayyo Allah. Lahiya. Daga bugu abu wallahi. To zamna. Zamna. Ina ga zama. Zama sarki kana gaban sarki ba tsaye zamna ba. Zamna da haba dankali. Namana. Waziri, tambayi mani shi muke tahe da shi. To mai martaba. Yayi. Dankali mai martaba na magana ya ce menene yake tahe da kai? To waziri, ce mai sarki wallahi sa ta haka mi. Akina an bambare komai an kwashe. Komai an kwashe. Babu abin da ka bari. Kai. Wayo Allah. dankali ya hankuri da ke Wayo. ya hankuri da ke ya hankuri da ke Subhanallah. Akina bambare komai an kwashe. Subhanallah. Dakata kai ya kake ma dankali kake ko? Dakata wanda suka zo suka balle kofar nan sun doki TV ko? Gaskiya fata. Sun doki TV? Na san shi kenan mana. Ya ne doki TV ko? Na san shi kenan. Na san shi. Kaka damu na san shi. Da ya balle kofar ya doki TV har ku shirya ya hada. Shi dai ne. Na ce mashi ya canza salon sata amma ya kiya. Na san shi nace maka sosai na san shi. Ya bar alamun takalmin shi ko? Shi din ne ko? Na ce mashi ya canza salon sata ya kiya. Mallam ya ki canza salon sata amma kaka damu gaji ko? Yanzu abin da zamu yi zo mu sa labule. Da sarki ya san shi. Ana mutum na san shi zo mu sa labule na aga. Na san shi nace ma kai na so mu. Sarki mai adalci. Sosai ana magana mu je kawai. Sarki. Je ku sa labule. Mu je. Gai nace maka da yazo ba balle kofa ba. Na san shi nace ma. Ba doki TV ba. Na san shi. Na ce mashi sai da na ce mashi ya canza salon sata wannan salon da yake aiki da shi mutane sun sani amma ya kiya na masa nasiha ya kiya yanzu ka san me zamu ka san maganar nan ya kamata a yi ta tsanake ne
bai kamata ba, kai ma ka san ya kamata kai wani abu, in ba haka ba ka san harka ba ta ya kamata kai wani abu mana. Kai ya kamata kai wani abu kawai. Sonda. Faɗa min suna ne kawai. Ka gane dankali wannan mutumin wanda ya zo ya balle maka kofa ya sace maka TV ya ɗauke maka kujera ka san wane ne? Barawo ne shi. Barawo ne. Sarki suna ne yace fa. Shi barawo ko police station kaje za a barawo ne nace.